Sauraro ko kuma in ce masu kallon mu, wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya game da Abba Kyari yana kawo ruɗani. Saboda me? Wasu suna ganin cewa ana danganta wannan al'amari ne da 'yan kudancin Najeriya suna so su ɓata Abba Kyari sakamakon yaƙin da yake da ta'addanci da kuma laifuffuka da suke faruwa ta yanar gizo da kuma laifuffukan da suke faruwa a kudu maso gabashin Najeriya. Waye kuke ganin yana ta'addanci sama da Abba Kyari a Najeriya? Marigayi Laftanar Kanar Muhammadu Abu Ali, wanda ya ƙwato garuruwa da yawa a hannun Boko Haram, bai wange lafiya ba, kashe shi aka yi. An kashe manyan sojoji a Najeriya, tun daga kansu Attahiru, shugaban sojojin Najeriya da aka kashe a watan da suka gabata. Malaman addini ma ba su tsira ba, su ma ana hallaka su idan har sun fito suna bayyana matsaloli na Najeriya da kuma ta'addanci, ko kuma sun fito suna faɗan gaskiya, duk dai ba su tsira ba. To wannan al'amari da ke faruwa akan Abba Kyari, DCP Abba Kyari, yana jawo hankalin mutane. Ƙungiyar IFOF ta kudancin Najeriya, ɓangaren Inyamurai masu fafutukar samun 'yanci, wasu na ganin dai cewar sakamakon a gaba da Abba Kyari ya sa su da daƙile al'amuransu, shi sa suka haɗa wani gagarumin tuggu inda suke alaƙanta shi da wannan mutumin da yake damfara ta yanar gizo. Wasu na ganin dai cewar wannan ya zamanto cewar izina ce ga manya-manyan ma'aikatan Najeriya ko soja ko ɗan sanda, duk wanda zai yaƙi da gaskiya to fa zai iya kasancewa a cikin wannan damuwar. To amma kuma wani abin mamaki kwatsam sai gashi an waye gari cewar Abba Kyari an fito da wata sanarwa wacce take nunawa cewar Abba Kyari ya zo hannu, an kama shi ko kuma an yi suspending ɗin shi, an dakatar da shi akan aikinsa saboda bincike da ake yi a tabbatar da wannan al'amari. To kuma dai menene, mu dai muna so Allah ya bayyana gaskiya a duk inda take. A ƙarshe kuma kar ka manta ka danna mun subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Muna godiya.